To jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum, yau ma dai muna tare da ni Sabiu Abdullahi domin ci gaba da shirinmu da muke yi na koyon kwamfuta amma fa a cikin harshen Hausa, inda in ba a manta ba a baya mun yi bayani ko kuma mun fahimci menene ko kuma mecece ma'anar ita kanta kwamfuta da kuma irin ayyukan da kwamfuta ke yi da dai sauransu. To yau ba komai zamu yi ba illa zamu duba nau'o'i ne ko kuma ire-ire na kwamfuta waɗanda wato ɗan adam ko kuma mutane suka fi ta'amali da su ko kuma ake ganin su wato a nan kurkusa, inda za mu fara duba ita kwamfuta da ake ce mata desktop, wato kwamfuta kan tebur wadda za ka ganta ita ba a ɗaukanta ana yawo da ita, ba kamar laptop ba ce. Za ka ga monitor ta daban, wato screen ɗinta daban yake, yana da ɗan faɗi ma haka musamman irin na da. Sannan za ka ga keyboard ɗinta ma daban, za ka ga mouse daban, za ka ga speaker ma watakila za ka samu daban ne na wannan kwamfuta ɗin. So to ba a iya ɗaukanta a ce za a je kunna ita, kuma in za a yi amfani da ita to dole sai dai akwai wuta a lokacin ko kuma an kunna generator wanda za a jona a jikin socket domin ta kunna ta. Nau'i na biyu kuma ita ce kwamfuta wadda ake ce mata laptop, wato kamar wannan da take gabana, kun ganta nan? Wannan ita ce laptop. Ma'ana lap nan shi ne lap, tab sama wato wadda za a ɗaura ta akan lap akan cinya a yi amfani da ita. In kuka duba ta fi desktop, wato misali za a iya cewa sauƙin sha'ani ta fannin iya ɗaukanta ka yawo da ita. In kuka lura ga monitor a nan a jikinta yake, komai a jikinta yake, ga speaku duka suna jikinta, ga keyboard shi ma a jikinta yake, ga mouse wato linzami a jikinta yake. Ita dai tafi da gidanka ce. Kun ga bambancinta da wato desktop kenan, ita komanta a jikinta yake, za ka iya ɗaukanta, za ka iya rufe ta, ka tafi Lagos da ita, ka tafi America da ita, ka je duk inda ka ga dama da ita, ba kamar desktop ba. Kun ga wannan babban bambanci ne da ke tsakanin desktop da laptop. Ita kuma in kun lura batirinta a nan yake. In ka mata caji za ka iya awanni kana amfani da ita ba tare da ta ɗauke ba, saɓanin desktop da dole sai da wuta ka jona ta. Bayan waɗannan nau'uka kuma muna da nau'i na wato uku wanda ake ce musu tablets. Tablets kamar wasu suna musu kallon waya ne, duk da cewa na zamani yanzu ba a iya sa musu layi ma, na da ne ake sa musu layi. Yanzu tablets ba a sa musu layi, sannan kamar na'ura ce da ake iya tattaɓa monitor ɗin ko kuma screen ɗin domin a sarrafa ta. Duk da ma dai ba komai ne wanda kwamfuta za ta iya yi ita za ta yi ba, amma dai ana wato alaƙanta ta da kwamfuta domin tana karɓan bayanai tana kuma fitar da bayanai. Bayan wannan nau'in kuma muna da nau'i na wato da ake ce masa super computer. Wato ita super computer, kwamfuta ce wadda ake amfani da ita a manyan ma'aikatu wajen yin bincike ko kuma wato yin hasashe na yanayi da dai sauransu. Wato kwamfuta ce da ke da babbar ƙwaƙwalwa sosai sannan kuma tana da tsada. Bayan wannan kuma akwai kwamfuta da ake ce mata mainframe computer. Ita ce kwamfuta da ake samunta a irin bankuna domin wato sarrafa wato gagaruman data da akan intanet, wanda a lokaci guda masu amfani da ita suna nan da dama, za ta iya ɗaukan masu amfani da ita sosai ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, mutane ba adadi. Wato wannan ita ce mainframe kenan. In ka je banki ko kuma wasu manyan kamfanonin fasaha za ka ga irin wannan kwamfuta ɗin. To jama'a a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma a bibiye mu domin ganin me muke tafe da shi a nan gaba. Na gode.